na fara da basmillah in cika kuma da hamdallah zikiri salatin ya rasula su ne aikin da muke ta yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. An ɗarika an tijaniya ina nasiha ta tijaniya murike ta uwa tijaniya alkawari ne mun kai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan faila dan tijaniya ba abin wasa a tijaniya rike ta da kyau tijaniya alkawari ne fa kai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tarika nan ta tijani tana a cikin Qur'ani Rasulu ya ba tijani Ahmadu jika ne na nabi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Akwai alkawari a Qur'ani ga mai yin tarikan tijani ka san za ka mutu da imani don alkawari Allah ya yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To tarikan nan ta tijani tana a cikin Qur'ani Rasulu ya ba tijani Ahmadu jika ne na nabi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba wata hanya ba duniya da ta kai ɗarikan tijaniya ta tsarkake ka tijaniya don bautar Allah za ka yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Idan kana son tijaniya ka zo a baka tijaniya ta tsarkake ka tijaniya don bautar Allah za ka yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka nemi shiga tijaniya akwai sharadi a tijaniya kamin a baka tijaniya alkawari ne za ka yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka sani ba a wasa da sallah wuridi yana bayan sallah ba a wuridi sai an yi sallah to alkawari ne za ka yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sharadi na biyu a ɗarika shi ne hakkin iyayenka ka kula da uwa da uba duka alkawari ne za ka yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tausaya wa iyayen naka dukan iyalanka hakika da wanda ke tare da kai duka don alkawari ne za ka yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To sigari bai tijaniya taba ba ta tijaniya ka san sharadin tijaniya don alkawari ne za ka yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Matukar ladabi a tijaniya ka girmama mai tijaniya da wanda baya tijaniya don alkawari ne za ka yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka kiyaye harshen ka ga 'yan uwa su ne fa musulmai 'yan uwa kame hannun ka ga 'yan uwa don alkawari ne za ka yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To abinda kake so wa kanka kamata ka so wa dan uwanka to idan ka yarda ka san haka to alkawari ne za ka yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To kazanta ba ta tijaniya ka tsarkake yin tijaniya ka san hakkin tijaniya don alkawari ne za ka yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
aikin Allah da wuya kwarai sai wanda ya jimre kwarai zaka bar mugun aiki sarai in tijaniya za ka yi la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah to ka ziyarci mai tijaniya dukan shehun tijaniya shehun da baya tijaniya ziyaran wannan ba kai la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah duk wata ɗari kafa a duniya za ka bar ta ka ɗauki tijaniya idan fa ka bar tijaniya ba wata ɗari kan da fa za ka yi la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah wannan ɗarika mai girma tana da yawan alfarma in ka shiga ba ka fita kuma don alkawari ne za ka yi la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah to ka yarda ka ɗauki tijaniya a gun shehun tijaniya kamin ya baka tijaniya alkawari ne za ka yi la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah ka yi istighfari ga Allah da salati ga manzon Allah da la ilaha illallah su ne wuridin da ba za ka yi la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah to ka ji tsoron fa ubangiji ka amshi ɗari ka mun ji tsakaninka da ubangiji alkawari ne fa kai la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah to matuka ka ji tsoron Allah ka girmama manzon Allah